Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri tamu mai tarin faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuna tare da Maryam Liman, wannan mai faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku. A shirinmu na yau za mu yi shiri ne akan yadda za ka tinkari budurwa wacce ka gani kuma kana so. Amma kafin nan mu je ga ko'ina, da Allah kar ku manta da subscribe, a danna mana like da alaman ƙararrawa. Shirin zai dinga zuwa muku da zarar an ɗaura. Kai tsaye bari mu tafi ga shirin da muka ce tun a farko za mu yi bayani akan shi. Shine yadda za ka tinkari budurwa da kuka haɗu akan hanya. Maza da dama sukan haɗuwa da yarinya su ji kuma suna son ta, amma yawancinsu sukan ji fargaban ta ya za a yi su tinkare ta ko kuma su je mata da maganar son. Wasu sukan ji tsoron yaya za ta ɗauki maganar, a'a za a karɓa ne ko kuma akasin haka. Kar ku damu, na zo mana da wasu hanyoyi guda 5 wanda idan har insha Allahu ka bi wa'innan hanyoyin da zan lissafo, insha Allahu dai in dai har ka tinkari budurwa, in Allah ya so kuma yarda za a dace ba tare da an samu matsala ba. Yawwa, hanya ta farko ita ce, da farko idan ka haɗu da mace za ka duba ka kalla ya yanayin yadda take, shin tana yanayi ne na uzuri na sauri ko kuma tana yanayi ne wadda ba na sauri ba. Saboda sau tari da dama mu mata akwai lokacin da za ka ga mace ta fita tana tafiya akan hanya, wata za ka ganta a yanayi na sauri, ma'ana ko da an aike ta ne ko tana a uzurce haka, tana da wani uzuri dai mai mahimmanci a wannan lokacin, wanda ko da a zahiri na gaskiya ka je ka tinkare ta ba lallai ba ne ta baka abin da kake so. Daga bisani ma sai dai a samu misunderstanding a tsakaninku har ya kai ma kun samu matsala. Amma kuma idan ka same ta a yanayi wadda ba na sauri take ba, za ka samu hankalinta, nutsuwarta da kuma lokacinta. Kamar tunda dai ba sauri take ba, dole zai zamto duk wani hankalinta da nutsuwanta da duk wani abun da ka je mata da shi za ta fuskance ka kuma ta baka lokacinta. Don haka nuna alamu na jiki wa mace alamu ne da zai nuna mata cewa ai kana son ta. Me yasa? A baya idan ba ku manta ba, na ce farkon haɗuwanku yana daga cikin abin da ke saurin isar da saƙo kafin ta iso gare ka ko kuma kai ta iso gare ta, akwai murmushi. To ai murmushi wata aiki ce wadda fuska ce take, ko in ce yanayi saƙo ne dai daga zuciya wadda yake fitowa a aikace a fuska. Wannan shine ƙarshen bayani na 2 akan idan ka haɗu da mace a hanya kana son ta. Yanzu za mu tafi mataki na 3. Bayani na 3 wanda yanzu za mu shiga. Akwai mazan da idan suka haɗu da mace suna so za su mata magana, amma kuma ba su san sunanta ba. Sai su rasa ta yaya za su yi su fara, ko kuma ta yaya za su yi a ce sun ambaci sunan wannan yarinya. Sai ka ji sun fara, ke ji mana, ina da magana da ke. So a zahiri na gaskiya mu mata, duk wata mace mai daraja wacce ta san mutuncin kanta kuma mai aji wacce ta san me take yi, gaskiya ba za ta saurare ka ba, kuma baka ɗauko hanya wadda ma ya kamata a ce ma ta saurare ka ba, saboda ba mutuncinta ba ne a ce ta tsaya ta ma saurare kan gaskiya. A nan hanya mafi sauƙi wacce za ka bi kuma ta ganka da daraja da kima da mutunci ita ce sallama. Me yasa na ce sallama? Ai ita sallama wata aba ce mai mutunci kuma da daraja. Ko da ko baka zo mata da magana ta so ba, duk wani mutum in dai musulmi ne shi, to ya san mahimmancin sallama a rayuwarsa. So idan har ka je mata da sallama, dole za ta tsaya duk wani sauri da take, ko kuma duk wani da ko da ta yi niyan dai ba za ta tsayan ba, wannan sanadiyyar sallama da ka mata, darajansa da albarkacinsa zai sa ta tsaya ta fuskance ka. Kai kuma daga bisani sai ka ga an dace. Yawwa, da fatan maza musamman samari za ku yi amfani da wannan
dabaru da na faɗa muku guda 5, insha Allahu za a dace. Sai mun sake haɗuwa a shirinmu na gaba. Da Allah kada a manta da subscribe, a danna like da alaman ƙararrawa, zai ringa zuwa muku shirinmu da zarar mun ɗaura. Kuma da Allah comments ɗinku shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, a nan ne za mu gane shin shirin da muke yana ƙayatar da ku ne, yana samun karɓuwa na daga gare ku ne ko akasin haka. Kuma duk wani abin da kuka ga mun yi wanda ba daidai ba ne, in har ka san kana da wani idea wanda kaga za ka iya taimaka mana, ko da ta comment section ne, please da Allah ka rubuta, ko kuma in kaga za ka iya taimaka mana yadda za mu ringa kawo muku shirinmu da zai ringa ƙawatar da ku, yana nishaɗantar da ku. Domin wannan na farko ne, yanzu aka fara, akwai shirye-shirye da muka tanadar muku wanda zai ringa zuwa muku, yana nishaɗantar da ku da ba ku faɗakarwa a koda yaushe. So da Allah muna neman ƙwarin gwiwanku a duk wani lokacin da kuka ga mun yi wani abu wanda dai ya zamto ko kuna da wani shawara dai da ya kamata a ce kun bamu, da Allah kada a manta a ringa rubuta mana a ƙasan comment section. Yawwa, ina sake maimaitawa, na faɗa a baya kuma zan sake maimaitawa, da Allah masoya kada a manta da subscribe da danna mana like da kuma share, danna alaman ƙararrawa domin shirinmu ya ringa zuwa muku da zarar mun ɗaura. Mun gode masoya, sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba.